Wato babe ina baki labari ke ba abin da barin yi akan ki fa. Ko me kike so a duniya ne inda yake dan shiga ni ko cikin wuta ne ko ruwa akan gidan iya hawa jirgin sama faɗo ƙasa ne iya hawa titi mota ma ya kaɗe ni. Da da adawa da Romeo da Juliet ina ga wannan Romeo ai ne lawa da wannan sunan saboda tsabon son da nake miki komai ne zan iya miki akan su. Wannan ba dan wani bane haba ai yanzu baby ka san me nake so ka me faɗa haba menene akwatin zaben nan kawai na ranar asabar nake so ka kawo akwatin zabe haba baby baby kuka kake yi ba zo da yuga ba ni ne nake ce akwatin zabe ni a gari kice za ku sa miki shugaban kasar ma kai shi kuro Muhammadu Buhari ko kuma kice sa miki shugaban zabe akwatin zabe yanzu baby kenan da abin da ka ga ya mun ƙarya ne in dai aka akwatin zabe ne ƙarya ne ni na hakura ma ki goje nan ba na ni na bar san ki wani baby haka da ka mun yanzu ko mutum da ni kin taɓa soyayya da ni kike ma ni wuta balbal na baby